su yi aiki yadda ya kamata. A wannan fanni zai yi godiya da shi shugaban kasa, domin gaskiya duk lokacin da na zauna da shi yana nuna mun cewa yana son ya magance wannan matsala. Caleb Mutfwang, gwamnan jihar Plateau kenan, kuma wannan shine babban labarin a shafin intanet. Kuna iya zuwa domin ku samu ƙarin bayani. Idan kuka ji shafin namu na bbchausa.com akwai labarin wasanni. Newcastle na zawarcin Scalvini, Arteta ya sa wa'adin kulle yarjejeniya da Gyökeres. Waɗanne ƙasashe ne ke da nukiliya kuma ta yaya suka samu makaman? Kuna iya zuwa ku samu ƙarin bayani a wannan makala da muka wallafa. Akwai kuma ko wanka a cikin ruwan sama na da illa? Shi ma wannan makala ce da muka wallafa a shafin namu na bbchausa.com. Hukumar sanya ido kan nukiliya ta duniya ta janye jami'anta daga Iran. Labari ne da muka saka a shafin namu na bbchausa.com. Kuna iya zuwa domin ku samu ƙarin bayani. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shi, sai kuma Ahmad Wakil da ya haɗa mana sauti. Nabila Muktar Uba nake cewa mu haɗu a shirinmu na hantsi.